Kai, Musa boy, kana ina ne? Zo in aike ka. Na'am kawu, gani nan. Zo nan. To kawu. Je ka siyo min cincin. Kai maza ka dawo. Kada ka bada lokaci fa, kakka daɗe. Kawu gurin wa zan samo ma cincin yanzu? Ka je ko ina ne mana, duk ma cincin ɗin garin nan. Ka je ka nemo min cincin kai sauri ka je nan bayan tasha ka siyo min. To kawu na nawa zan siyo maka? Na 200 za ka siyo min ka ce ta kyauto maka inji ni. Kai. Gaskiya ba za ni bayan tasha ba. Kai bari mu aika gurin mama ta bayan tasha zani. Bari in je gurinta. Mama, barka da safiya. Yauwa yaro, barka da safiya. A bani cincin. Nawa za na baka? Na 200, in ji kawuna, ya ce ki kyauto mai. Kawan sana'a ma sai an kyauta? Ni ba zan wani kyauta ba, ka kawo. 1000 ya bani, kina da canji? Siyayya 200 ce za a baka 1000. Ina da canji, zo ka zanna nan gurin ka in suya in baka. Ka yi haƙuri in toya yanzu in baka. Ka ji. Yap, matan nan ba ta da kirki. Yap, sata zan yi kau. Ka gana aje 200. Mama kawuna ce kada in sake in daɗe. To ka yi haƙuri mana ga nan ina toyawa. Ni ban so in koma gida ne ya buge ni. Ya ce kada in daɗe. Mama kalli can kamar kare ya wuce. Mama har yanzu wai ba a gama ba. Ni ki bani kuɗin tafiya zan yi. A'a, to wa sai na nan gurin na kan faranta. Wa sai shi? Ko kai ka siya ne? Ka faɗi min gaskiya. A'a, ni ba ne. To menene nan ajihunka? Dan uban kamar da gaskiya dan zo nan ka gona shawa Kalu inna lillahi.